Sabuwar waƙar labari na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Naziru sarkin waka dai ya saki sabuwar waƙar labari na kaɗan daga cikin ta a shafinsa na yaɗa zumunta wato Instagram, inda ya postin a ƙasa yana rubuta suna nan fitowa. Ya yi bidiyon ne yana mamin ɗin waƙar, wanda za mu nuna muku shi nan kusa ba da jimawa ba. Masoyi mai tudu da tufa mai tsarewa, masoyi mai shigan kwakwalwa, masoyi mai da sani gona kafin kowa, masoyi mai daɗin magana na faɗa ma kowa ina kake. Dan tawalwali na zagaya ne ga mani na gaban mai haɗa dukkanin zarina, in babu kai ashe zai zama na ga ajalina. Sai in ji tamkar in saka ƙara, idan an ce in bar ka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewar mai manhira, kewa. Sai dai mutane su ba damuwarsu waƙar ba, damuwarsu a ci gaba da kawo musu shirin labari na, ba a ci gaba da kawo musu waƙoƙin labari na ba. To a nan ne muka kawo muku ƙarshen rahotannin. Za ku iya danna subscribing domin ci gaba da kallon sauran bidiyoyin da za mu ci gaba da ɗora muku, sannan sai ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da zaran an ɗora, sannan ku danna liking domin nuna abin ya burge ku, sannan sai ku tura wa sauran mutane, abokananku, abokanan arziki da sauran mutane. Mun gode. Za ku iya faɗar ra'ayinku ta hanyar da shiga akwatin. Za ku iya faɗar ra'ayinku ta hanyar danna comment a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode.